بكينكيشي يا ساينا هواي بكينكيشي دنا سنين يا سكانك تقلا ناكيم بيايا غمزينا دكيشياتا بكينكيشي كاشي كاشينا sam sam bai kyau ba bakin kishi na ce bakin kishi. Assalamu alaikum abota shiga suka YouTube din mu kuma su dauko fina-finan mu a cikin Royal City TV. Yau ma na zo muku da ci gaban shirin nan mai suna bakin kishi kashi na biyu, wanda ya dauki nauyin shirin shine Umar M Kauna, wanda ya rubuta labarin shine Al-Amil Furcinsu, wanda ya dauki sauti a na'ura shine Yunusa MB, sai ni mai karantawa Yakub Adam. A satin da ya gabata, kada ku manta, mun tsaya inda maman Imrana wato Asma'u take dukan Sadiq. Ku kasance a tare da mu yanzu domin sauraron ci gaba. Fatima sallama ta yi kamar haka: Assalamu alaikum. Anta Asma'u, me yake faruwa ne haka? Asma'u ta yi banza da ita gami da dalla mata harara. Fatima ta ce: Sadiq, me ka mata? Shi ko Sadiq kuka kawai yake yi, bai ce mata komai ba. Ta kara da cewa: Anta Asma'u, ko ba komai ya kamata ki mun bayani. Anta Asma'u ta yi tsaki kamar haka: banza a banza. Ta yi tafiyar ta daki. Fatima ta kama hannun Sadiq ta ce: komai yayi zafi, maganinsa Allah. Faruwan hakan ke da wuya? Sai sallama suka ji anyi. Fatima ta amsa: amin wa alaikum salam. Abun mamaki. Sai ga mutane biyu sun tallabo sarkin haska, hannu bibbiyu, fuska a kukkumbure. Fatima ta yi salati: la ilaha illallah muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mai zan gani haka? Ta ruga dakin Asma'u ta ce: anti, ki fito, wani abu ya same mu. Bayan an shigo da shi, Fatima ta dafa ruwa tana iza wuta, sai mutane biyun suka ce sai an jima suka fita. Ta gasa mai duk jikinsa da ruwan zafi. Bayan ta gama ta bashi ruwa ya sha, ya yi ajiyar zuciya. Sannan ya dawo hayyacinsa. Asma'u tana daki, ko fitowa bata yi ba. Sai Fatima ta ce: me ke faruwa, me ya faru? Sai sarkin aska ya buɗe baki ya ce: mati ya kira ni jiya ya ce in zo in masa aski. Sai na ce ya haƙuri saboda mangari ba ta yi. Sai dai gobe bayan safiya ta yi na tafi gidansa, aka ce min baya nan, ya tafi gona. Bayan naje na mishi askin hanyar dawowata, mutane biyu suka tare ni suka kwace jakar da ke kafadata, suka min dukan tsiya, sannan suka caje ni tas-tas, suka kwashe duk kudin da ke jikina da rufe bakinsa kwatsam. Sai Anta Asma'u ta fito daga daki gami da fadin: to Allah ya kiyaye, kai ma laifinka ne, sai ka tashi ka kai dare, don haka kudin cefane na na sani gobe. Sai Fatima ta ce: haba anti, mutum yana cikin wannan yanayin ai abun a tausaya masa ne. Asma'u cikin tsawa ta ce: iye, lallai samun gari, wuyanki ya isa yanka. Ina magana, kina magana? Asma'u ta ce: amma lallai zan yi maganinki. Ta shiga daki tana fadin shi kansa bai isa in yi magana ya maida mun baballe ke karan kadamiya. Ta daga waya tana magana kamar haka: boka gobe da nisa, akwai gagarumin aiki da nike so gobe kamun, kamar yadda kamun a baya. Karfe 6 da safe zan zo. Sai ta kashe waya gami da fadin za a gatsiya. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako mai suna bakin kishi kashi na biyu. Sai a tare mu ranar Litinin domin jin ci gaban shirin. Daga ni naku Yakub Adam.